Ikon Allah gajiya. Kana nan? Ai ya fi kwana biyu ma. Shiru shiru. Wallahi ya hankali a aiki a makaranta. Kana cikin nan gaba. Masha Allah. Aji na su Bello. Oke kana aji ɗaya ne? Oke kuma yi wannan shekara ne ma. Kana zo biyan departmental ne ina jiran wani ne ma ba ban gan shi ba yanzu. Oke kun gama biya? Bayan wancan a ina ne shi kuma shi ma ya kashi da ka bayan